To, assalamu alaikum, ina kowa da kowa fata alkhairin mu gidan AQUA Crypto Technology da sauran gidajen mu. Har kullum naku don Sadiq ina muku barka da wannan lokaci. So, wato akan issue na Gleam Network, AQUA protocol kenan. So wasu da dama yana sa musu you are not eligible, wani kuma zai sa masa you are eligible. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku da haka zaka mai da shi kama ya zama eligible. A gani kama ka samu dama an tewa su da to so kafin mu shiga cikin bidiyon ka tabbata ka yi following wannan account din Twitter, YouTube, ga sanar duka account na ne zan zage su a nan wajen, so mutum ya tabbata ya follow. Alaikum mutanen gidan AQUA Crypto, ina kowa da kowa fata alkhairi. So kamar yadda na gaya muku a title, so insha Allah yau zan nuna muku yadda za ku connecting na AQUA protocol ɗinku da kuma masu matsalar you are not eligible. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku connecting da kuma yadda za ka zama eligible. So kar ku manta da farko ina ga muku ku zo ku shace wannan group na AQUA Crypto Technology a Hausa Blockchain. So ku samu ku join da kuma channel namu shi ma something AQUA Crypto, domin a cikin su ne ma zan aje wannan link din da in ka zama you are not eligible za ka samu ka shiga gyara naka. So da farko in ka zo za ka danna waje kamar haka za ka rubuta AQUA Crypto a haɗe, haka za ka rubuta shi a AQUA Crypto Technology. So za ka yi joining gashi nan da channel namu da wannan. So insha Allah, so da farko za mu zo mu shiga wannan group. So akwai mutane da dama wanda nasu yake sa musu you are not eligible. Abin da yake kawo kan shine baka yi subscribe na official channel nasu ba. Saboda haka ga sanan na sako su guda biyu, link din zuwa uku. Daya community namu ne, daya community nasu ne, kawai dai ka kama kai join dai saboda samun update din kuma nasu ne. So ga sanan za a gansu anan nasu ne na saka shi, wannan ma sai kai join. Insha Allah da kai wannan da ka koma ciki zaka ga sun baka eligible. So zan koma cikin shi ma channel namu, so shi ma na saka shi. So da ka zo cikin channel namu gashi kamar haka, kuma za ka ga na sa link. So gashi zaka zo kai join wannan ma kai join, wannan ma kai join, wanda yake group ne kai join, wanda yake channel ne ka subscribe. Insha Allah da zarar ka gama waɗannan to za su mai da kai you are eligible. Barka in Allah da ka zo ka danna kana yin gama joinin waɗannan duka group din za ka zama you are eligible. So sai mu koma kuma cikin shi AQUA protocol din, domin sun ba da dama a je a yi connecting na wallet. Za mu danna AQUA protocol, sai mu danna, wani yana budewa wani kuma bai budewa saboda halin network. So in namu ya shiga za mu yi aiki, in bai ba so masha Allah yanzu gashi ya shiga. Suka ce at this stage you are not claim token. So yanzu ba a claim ba. In order to receive future airdrop you need to complete your turn wallet address. So zaka zo ka danna connecting. So amma kafin nan wajen, so ga wani lissafi na su ya zama na cewa yanzu kusan duk AQUA guda miliyan 1 shine ya zama guda 1000 kenan. Duk AQUA guda miliyan 1 shine ya zama guda 1000 kenan. So yanzu wannan shine point from farming, wanda kai farming kenan, wanda ne farming zunzurutun na guda 900 ne, sorry guda 90,000 haka 990. sai kuma point from used, so I don't know wannan na wani tax ne da kai dai ban fahimta a gaskiya. So sai kuma wannan from referral, wanda kai aiki na referral shine miliyan 8 da wani abu. So total in kada zai zama 9 million kenan akwai abin da na yi mine. An fahimta kwanan, to sai suka yi wannan indicating kibiya, ma'ana wancan lissafin daban, shi kuma wannan bayan an gama na AQUA ne. To gashi suka ce 1000 AQUA, kun gani 1000 AQUA is equivalent to 1 AQUA XPR. So kaga in zai ce kenan duk AQUA guda miliyan 1 shi yake AQUA guda 1000. So za ku gani yanzu nan AQUA na guda miliyan 9 da 418. So shi yake equivalent to da AQUA na ya zama guda 9,000 kenan. Duk miliyan a gangana da miliyan ɗaya kana da AQUA guda 2000. Duk yadda dai lissafin Notcoin da AQUA guda miliyan 1 to zai su equivalent to guda 1000. Za su cire zero guda 5 kenan. Na fahimta, an fahimta, zero guda 4 kenan ko, to shine zai rage 1000. So sai suka ce abinda ka samu a referral gashi nan before combating, nan after combating. Abinda ka samu a combating kun ga nan guda referral bonus ya zama nan sun mai da shi duka plus ya zama guda 2,500. kun ga miliyan 2 kenan bayan sun combating. Tax kuma wanda kai ta tax na joining group ya zama nan guda 5,000. So wannan league ban san na menene ba, shi kuma plus 10,000. I don't know na menene. So in ka hada da total
wannan balance ɗinka before converting ne, wannan kuma shine after converting. So wannan shine points ɗinka after converting, shine abin da ya kama kun gan shi nan guda 26,000. So wannan in ka haɗe shi kamar da shi AQUA before converting ya tashi guda miliyan 26 kenan, an fahimta. To Allah ubangiji ya samu dace. Wannan shine lissafin AQUA protocol bayan sun yi converting. So saboda haka duk wanda yake fama da matsalar you are not eligible, kamar Malam Abubakar dan gayan fai da sauransu, so duk masu fama da matsalar you are not eligible, insha Allah in dai ka bi wannan hanya kana zuwa duk kai join wannan group din da kai zaka ga wannan in Allah da zaka zama eligible. In ma baka ka kasa sacin group din, so zan yi dropping number na akan wannan bidiyon, ko kuma something kai sacin group din ma a cikin Facebook shi ma Arewa Crypto Technology page namu, sai kai mun magana ta insha Allah zan tuttura maka link din sai kai join. So saboda shi ma kusan 90% daga cikin community mu ba su joinin na wannan din nasu ba, don wasu ma ba su ma san ana yi ba. So wannan kin yanzu na gama wannan lissafin. So wannan connecting wallet zami, wannan kuma claiming. So claiming ba yanzu ba, connecting zamu ba da wallet din mu ne da zama tana cikin saba nasu, shi kuma claiming zai zama coming soon. So amma kafin mu je mu wannan, kafin mu je mu yi claiming, za mu karanta wasu dokoki daga cikin wannan din. So bari mu shiga Facebook sai mu ga wasu dokoki ne ake bukata kafin ka je kai connecting na claim din. So gashi shi ma mai bukata zai iya zuwa ga page din namu, shi ma Arewa Crypto Technology, mutum ya zo ya follow namu so domin samun update. So gashi waɗannan su ne dokokin nasu, na samu already shi ma a cikin Telegram channel namu. So za mu mutum ya zo danna da dokoki suka ce attention important notice information for receiving the airdrop. To claim your token on the official claim date, follow this step. Suka ce you need to do subscription to the channels at AQUA. Shine wanda na gaya muku dole sai kai subscribe, in baka subscribe ba za ka zama eligible ba. So saboda kun ga nan hoto ne ba zai zama a rubuce ba, na riga na kwashe shi na kai shi Telegram group, kun gane ai. So ko ka zo kan wannan page zan rubuta shi, ka zo kai mu subscription ta nan, ko kuma ka je ta kan can Telegram group namu, na kai link din group din nasu duka guda uku ko guda biyu, sai kai join, shine zaka zama eligible. Sannan na biyu suka ce to connect your wallet on Ton mainnet. On Ton ya zama cewa ta kan Ton ce AQUA protocol bot. Recommended wallets wadda aka rate ita ce misali suka ce Ton Keeper, my Ton Hubby ko Ton Hub ne, Ton Space etc, interview a Ton on Telegram, duka wannan da aka ce. So gashi ne suka ce do this by July 14, amma na yana ga ai wannan kafin July 14, date of yake cewa UB menene use before date shine kafin wannan. Suka ce only those who connect their wallet will be included in the airdrop list. Iya waɗanda suka yi connecting wallet suna za a zama a cikin wannan abu. So je suka ce if you do not connecting your wallet by this date, you will not receive the airdrop. So wannan shine dokokin a takaice, mutum zai zo ya duba insha Allah sai wannan. So saboda haka mun karanta dokoki, yanzu kuma zamu koma mu je mi claim na shi AQUA din mu. So yanzu mun karanta dokoki kuma na sa su a cikin hoto, saboda haka sai mutum ya kalla tukunna ya je ya wannan. So saboda haka zamu zo mu danna wajen da aka rubuta connecting da farin rubutun nan gashi nan, sai ka danna connecting, sai ka dan jira shi please wait, sai dan yi loading. Mutum ya yi da gaske fa, ba wai dai za ka yi connecting ba, sai ka yi ta yi da gaske. So kun gani na gashi na je na yi, so masha Allah. So kada manta a follow namu, sannan a mana share wannan bidiyo. Har kullum naku gidan Sadiq.